Assalamu alaikum warahmatullah. Mutane wanda suke comment akan da kuma posting din hotunansu da bidiyoyi da suke yi akan background talk show dinmu. Na zaɓi zan yi muku bidiyo domin wanda zai fahimta ya fahimta. Talk show dai mun yi shi kuma mun sa jarumai daban-daban. Da farko mun sa hotunan ita kadai, muka sa hotonta a baya. Daga muka ƙara kuma yin wasu, sannan muka canza hotunan da suke bayan still dai. To mun zaɓi ba za mu sa hotunan su zango, Abba Al-Mustapha, Rabi Daushe, Bosho, Falal Daure da sauransu. Mun zaɓi ba za mu sa su bane sai next season din mu. So amma wasu sai suke ɗauka abin suka mai da shi wani issue daban, wanda suke ƙoƙarin su haddasa wata husuma a tsakanin su. To dukkan mu duk soyayya da za ku zango, wallahi bayan wanda muke masa ne. Muna son sa kuma Adam Izango yana son mu. So abinda nake so dai in sanar da waɗanda suke kokowa akan duk wannan abin shine, dan Allah na roƙe ku, duk lokacin da Adam Izango yayi film ko kaga ya saki da sunan kamfanin sa wannan film din sa ne, irin wannan abin da kuka yi, wannan taron dangin da kuka yi, da Allah wallahi shi yake bukata. Wallahi irin wannan taron dangin da kuka yi, ku taya shi tallan film din sa ta wannan hanyar da kuka yi cadin nan, to zai fi jin daɗi fiye da irin wannan, saboda wannan ba soyayya bace. Wancan ita ce asalin soyayya, ita ce za ku nuna masa soyayya ya san soyayya kuka nuna masa. Amma yanzu wannan ba soyayya bace, husuma kuke, kuna tayar masa da hankali mai kun kwantar masa da hankali, saboda shi dai ba faɗa yake da ita ba, ita ma ba faɗa take da shi ba. A hasali ita fa background din fitowa kawai ta tarar da ga yadda muka mayar da gurin, zuwa kawai ta tarar ga yadda na mayar da gurin. Wallahi bata sanya gurin yake ba, sai da ta tarar da yadda gurin yake. So bata da masaniya akan ma me ya faru a background din. Mu dai muka zo na muka tsara abin mu kuma muka yi shi haka, kuma muka tsara. Da kun yi hakuri. Na zo ne dan yi magana kaɗan da Allah ku dan bani lokacin ku, sannan ku share wannan bidiyon saboda it's important mutane su dinga fahimtar abubuwan da suke faruwa. Abin da zan ce anan shine, first of all, kowa ya san waye Adam Izango da kuma irin gudunmawar da yake bayarwa a Kannywood. Ba ma iya Kannywood kaɗai ba, music industry, he's a legend. So guys, wannan abubuwan da kuke yi ko kuma kuna faɗan ra'ayoyin ku, tun da abu ne wanda ba ku sani ba, sannan kuma recently ma changes din da aka samu ba a shawara da mutane ba, an yi abu ne domin a ƙara bunƙasa abin, sannan kuma a ƙara darajar mutanen. Da farko ba a sa picture ɗin kowa ba a gurin. Ina ga an yi episode ya kai guda 4, iya pictures ɗin Hadiza Gabar ne. So after that, wannan episode ɗin duk ba a sake su ba har yanzu. An zo sai aka sa pictures ɗin mutane daban-daban. Ina ga mutane 5 ko 6, saboda space ɗin babba ne, amma kuma ba zai containing duka pictures ɗin mutanen da ake so a saka ba. To in kana so ka yi magana akan mutane da yawa wanda ba a sa ba, suna nan da yawa. Akwai irin su Sani Danja, akwai irin su Mai Shadda, akwai Baba Ado, akwai mutane da yawa. So ba zai yi a ɗau pictures ɗin kowa lokaci ɗaya a sa ba. Amma kuma hakan ba yana nufin wai ba za a saka picture ɗinsu ba. An yi tsari ne ta yadda in aka sa pictures ɗin waɗannan, misali next season za a cire su, a ƙara canjawa, a ƙara sa wasu. Akwai musicians, akwai actors, directors, tiktokers, saboda dukansu Hadiza Gabon tana yin interview da su, kuma suna zuwa. Jifresh ya zo, Mai Wushirya, irin su Bilal Billah, mutane da yawa sun zo. So ya kamata a ce kowa akwai representative. Wannan kuma bari in tambaye ku, misali ni abinda ma na yi tunani, mutane ya su magana sosai akan Sani Danja, saboda an sa picture din Yakubu Muhammad ba a saka nashi ba. So I thought mutane they will talk about that, but in kuka kalla bana din, zan samu hoton yanzu. An sa picture din Ali Nuhu da Yakubu Muhammad. So ba kwa gani zai fi dacewa kuma abin zai fi burgewa next episode in aka zo, next season sorry, in aka zo canjawa sai kuma a sa Adam Izango, Sani Danja. It will make sense. Do you understand? So guys, wannan abin canjawa ne ake yi, kuma yanzu aka fara shi. Abin ne sabo, an maybe canza studio, an ƙara bunƙasa abin,
mutane yanzu suna zuwa su kalla su zauna. To ko yanzu misali wani abin ya zo, za ka iya, tunda yanzu an ba wa mutane kofar damar zuwa su zauna su yi tambayoyi sannan kuma su kalla live. Kun gane? So wannan abin an mai da shi ne to another level. Ya kamata a ce kun tsaya kun gani ya abubuwan za su kasance, ba kawai a dinga magana. Kuma ba abin da yake ban mamaki shine mostly mutanen industry din Kannywood su suke kara rura wutan. And one thing I want people to understand shine haɗin kai yana da matukar muhimmanci. Sannan bai kamata like ko da yaushe ku dinga criticizing matan akan abubuwa like irin wa'annan ba. Ya kamata ku dinga bata support da ƙwarin gwiwa, saboda abin da take yi, like you guys, I don't even know what to say. Ba ƙaramin ci gaba bane take kawo a wannan industry din, kuma babu wata mace wacce take yin irin makamancin wannan abu ma. So wai ina ganin wasu suna mun comment wai ta koma garin su. Like guy, kana tunanin ko kuna tunanin in ta koma garin su ta yi losing, akwai abin da ta yi losing? She's already successful. And do you understand? Like, ku dinga tsayawa kuna, yanzu misali ba Fulatana ce, in ta zo ta yi shiri ko ta yi wani abu ko podcast da Fillanci, za a ji, mutane da yawa za su ji, saboda ana yin waka da Fulatanci ma ga suna tafiya viral kuma suna yin daɗi. Do you understand? Amma ba wannan view din bane a tare da ita. Abin da ta taso a kai da Hausa, duk da wasu abubuwan ma har tun ba ta ganewa, ta zo tana ganewa, kuma still ta zo ta ci gaba da promoting wannan harshen Hausan. Ya kamata a ce ku daina kawo bambanci ko kuma bambancin al'ada, addini. Wallahi wannan abubuwan, irin wannan abubuwan addini, al'ada su suke kashe Najeriya, da musamman arewacin Najeriya. Yanzu abubuwan da ya kamata ku yi magana a kai, like mutanen ma da suke irin video dinnan, ya kamata a ce in muna da hankali magana cewa kunno wuta suke suna so su haɗa wata masifa. Su ba sa son ganin zama, ba sa son su ga an zauna lafiya kwata-kwata, so suke su haɗa wata masifa. Kamata yi mutane ku dinga musu comments ko kuma like kuna yi musu magana akan ga abubuwan da ya kamata su zo su yi magana akai, amma sun je can wane ta yi kiba, wacce ta rame, ko kuma ba a sa hoton Adam A Zango ba a sa hoton Sandan. Why? You guys should an wuce wannan level din ba. Dan Allah da Annabi ina roƙon duk mutanen da suka yi bidiyo akan wannan abin su kafa kyamara su yi magana akan Hamdiya wacce aka rike aka kama ba tare da laifin komai ba, saboda ta fito tana faɗin abubuwan da kidnappers suke yi, kuma tana kiran gwamnati akan aka musu ɗauki. Dan Allah dan Annabi ku kafe kyamara ku yi magana akan ta. Sannan a next video na zan samu wani video yanda ake treating Hausawa yanzu a kudancin Najeriya. Guys, muna cikin tashin hankali fa, muna cikin matsala musamman 'yan arewa nan, amma ku abubuwan da kuke magana daban. Kai, Allah ya samu dace.